yan arewa ya kamata mu dinga tunanin nan mazan mu ni ban san ina muka samu wannan abun ba. Wai ka ce in ka auri yarinya, na ga wani ne ya faɗa ya yi wani write up akai. Wai in ka auri yarinya first night ɗinku wai in baka ga jini face-face a bedsheet ɗinka ba ka auri gaibu. Ina ka samu wannan abu? Da Allah ku daina magana in ka san baka da ilimin abu da Allah mu daina magana akai. Wallahi ko za san me ake cewa virginity ba. In ka ɗauka wai sai ka ga jini a bedsheet ɗinka kace ne mace take ce. Wait, why are we so much concerned about this virginity of a thing? Idan ma ka aure ta as a virgin, it only lasts for one day. After that day, shikenan she's no longer a virgin. Tana da hankali, me ya amfanin ki ma if you're a virgin baki da hankali baki san me yake na addini ba. Ga abin da zai lasting for 50 years din da za ku yi aure ko ya wuce na auren ku. You are so much concerned about virginity that it only lasts for a day. Yes, kowa na son ya aure mai mutunci. Ba wanda bai san ya aure mutum ne kirki mai mutunci. Amma kai, are you a virgin? Many of these guys da za a kawo Qur'ani a rantsi gurin ɗaurin aure da yawan ku ba za ku aure ba. Amma za ka zo kana wai you want to marry a virgin, malam kawai Allah ya haɗa ka da daidai kai. In ka san kai you are a virgin ka ce amin. Allah ya haɗa kowa da daidai shi. Ku zo I don't know, we shouldn't be feeling this like we are superior to mata, ka gane maza. Kamar duk iskancin da namiji yayi ado ne kawai. Amma sai ka zo kai gurin auren mace kai you are looking for a virgin, you are looking for a virgin. Kai tsakaninka da Allah mutumin kirki ne kai. Abin da ka shuka a ƙasan ƙasa in Allah ya saka aure wadda irin abin da kai zaka ji daɗi. Amma kai kawai she's not a virgin, she's not a virgin. Kai waye kai? Iskancin banza da wafi kai. Mu dinga fuskanta abu da magana addini. Maganan aure kai dai kawai ka kyautata zato, ka kyautata ma kanka zato, binciken wace ce wance ba naka bane a wannan zamanin da. Ka kyautata halayyarka, ka kyautata tsakaninka da Ubangiji, Allah kuma sai ya kare ka ga wacce zai baka. Amma za ka iya zuwa ka aure islamiyyar matuni ka je ka aura da lauje cikin naɗi. Kawai kai dai ka tsarkake zuciyarka, kai ma ka gyara tsakaninka da Ubangijinka. Aure kawai ka sa ibada za ka bauta ma Allah. In kai zuciyarka mai kyau ce ka sa rai za ka auri mutum mai kirki kawai shikenan.